Hello friends, barkan ku da dawowa KC Technology TV. To wannan shine darasin mu na uku game da darasin sim card ko? Yawwa to shi a wannan zan gwada muku wani abu yanda in mutum ya anshi layin ku ya haɗa muku wani abu ko ya muku hauka ko ya cuce ku yana so kiran da aka yi mai ya haɗa muku call forwarding ko ya haɗa muku wani abun da ku iya cirewa. Ba wai komai bane code ɗin, ba wasu wahala gare su ba. Yanzu zan haɗe muku su ku je ku sa su a wayarku. Ku arrestin ɗin layin ku gabaki ɗaya. Bari ku gani mu je kawai. Kaga in ka zo nan gware abu mai sauƙi wanda zaka sa star. Wannan code ɗin kawai zaka sa. Kun gani? *62#. Bari ku gani. Duk wanda ya haɗa maka call forwarding na wani. Kun gani? Babu wani forwarded da aka haɗa. Kun gani? Call forwarding gashi nan gware. Kun gani sun ce thing is not reachable. Kun gani? Voice not forwarded. Data not forwarded. Text not forwarded. Message not forwarded. Kun gani? Duk gasu nan gun packet waye. Duk zamu zo darasin mu game da wannan su packet ɗin. Wane ne message duk har data ma in kuna so duk zamu zo yi muku na forwarding ɗin. Amma dole in kuna ba mu abun nan. To wannan shine dai ƙarshen wannan bidiyo kuma ne ku daure kuma na subscribe domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Ta mun gode. Mu haɗu a kashi na gaba. Bye.